Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Islam jama'a kudu matara wa matuka mai arwan ya ko sinare no Umar Haruna Zarma Tech Inshallah yi wani kun bi dara ikan dara sai application kan gano dama wato kun kan tin ba filme wal bin ko din ba fo filme amma ni ba bai kwarari ba hannu go mu filme wal bin gamara kai filme makkatin ni tek filme gamara kan bai kus ba hannu go filme no ba warani sai lero ta asdi kan go filmat no amma non sai lero go filmat gad background inshallah application wane application no kan ko tele sarden wana Google Play Store da inshallah yon video bana da yi tabara sama kan kana ta ko ka application tele sarden wana Google Play Store inshallah kama cin ku kan da so ya cin ko application ra yin goda aram gunne haranga di tablo ba yon sellero tabla ya cin haranga di matkan cin haranga ta goda application inshallah yin tabara ta okay mashallah matkan cin haranga da application ya cin furara ya cin so in furara cini musura alam feri ima musura alam feri okay mashallah za ta bin sai tun tele sarzen mano allow ay kul kan allow matkan cini go ide acin da ta bin sai acin nim kan neo num butan ni zo tunin din tunan da acin so nim ya banda neo num na neo hanga zo kan go ide me ganda ya acin din na ya acin akkan sai acin nim kan neo num na okay wonyo so dino okana na yatini no one sellero ratin so akani sa yatini nigdi front camera nigdi back camera so you want body din camera ngene wonyo so mat kanchen go gidi yatin nim bun neo na kagdan se start nim sintin kaza mat kanchen ara go gidi ngene yatina wa filme so matno yite im fata mat kanchen ara go da kam aboga filme yatin so yi wana sellero wiyatini arande wal bakay ni wiyatini hay kul kay go te kula woni organisation ma tonen de yatin ko ni so matkantina ro da ba filme to inshallah awon bona matkantina ga te bona inshallah so zayini wana ha bakay tonen da yatino inna ni yandi sellero go point amma ba da hay kul kay go te bara sa woni filme inshallah andi die ekran go inshallah matkantina ro wat kantin bando jin kamara no ba daga daga am koy jin kamara ko de bando rana to inshallah ne me yi yon bidaga ne mo ne gina se assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh angi di mat kantin ara ko application on tele sa inshallah so ngene yi daga sa tan mat kantin ara ko kan tele sa ngam multiplication to this exam plaza exam key Allah da zai gida ta mutu Allah ya mutu ta hore mu